halittar jiki annabi ya zarta annabawa, a halittar jiki da kira da kan diri da zubi annabi ya zarta halittar annabawa. A'a ba ana mai sa'a bane da halitta, yace a'a annabawan ake maka magana. To fa ya fi su, ya fifice su, ya fuskance su fi halkin a halittar jiki. Daya da ya ɗimauta Jibrilu, daya da ya gigita lamarin dukkan mata, daya da aka zuba mai masifar bala'in ƙayataccen kyau, daya da ake wataki da sifatullah, rinin Allah shi kadai aka ramaka Allah. A ce mai rinin Allah ma'ana kan sakan Allah ya sauya, kan sakan ya canza halittar. Shi yasa wannan sahabi sai ka ji ya ce maka ra'aytu rasulullahi, na ga manzon Allah ka annahu najmun, kamar tauraro wajen haske. Sai wancan sahabin ya ce a'a ra'aytuhu wa huwa kal qamari laylatal badr. A'a annabi na gan shi kamar wata dan daren 14. Wancan sahabin ya ce a'a ra'aytuhu kashams, na gan shi kamar rana. Imam Ali ya ce ku ban guri, ba haka yake ba duka. Huwa fawqa an-nuri wal qamari wash-shadika, ya fi ranar, ya fi watan, ya fi tauraron. A'a daga cikin shi aka tsunguye su aka yi su. Wannan shine uban, wannan shine sarkin. To shine malam yace fi khalqin, a halittar jiki da zubi da diri ya wuce annabawa, ya musu fintin kau. alafiya cikin Allah ta ta'ala ta kuka da banda da su dirba kuma kuna wake kai a tattar su da ba ni kai kamar ina son ta har da kai ni dai kai da Allah ko ina annabi sanar da kurkus daga sarki abin da ne kawai ba ta ba da yake akramaka Allah, shine wanda fa ya gigi ta ummu ma'bad kattamanta take cewa ra'aituhu. In ka koma kun Imam Ali alayhi salam sai ka ji ya ce maka kana fakhman mufakhaman, ya kasance mai kwarjini, ya kasance mai kwarjinantarwa, mai tsoratarwa. domin ni lam tu'ayinuhu muqlatun minan nas illa shaffa ar-ruhu wal hubbu. Inji sayyidi al-Fazazi yace ai babu wani ido da ya taba kallon manzon Allah face sai kwarjini ya lullube shi. Can na jiyo ai da yazo ya kalli annabi sai ya kama kirma yana ta tsama. Annabi yace ya akai nutsu, kawai ya zo ya gaida annabi yake ta kirma. Annabi yace yi hakuri, zo zauna, saboda me in an gan shi ɗimauta a ci. Ya matsa ya ce ma wa fi khuluqin, in ka je annabi ya zarta annabawa wajen kyawun ɗabi'a, wajen kyawun halaye. Kai ka taɓa ganin wanda aka jefe shi jini yake tahowa ya gangaro zai zuba a fa'ifa, amma yana tare jinin, yana tarewa. Ana annabi kabari ya zuba, yana idan ya zuba Allah sai ya jirkita Makka gabaki ɗayanta. In jini na ya taɓa ƙasa sun shiga uku, ya tabbata in ya isa an gama da ita. Kai ka taɓa ganin mai halin da sahabi zai zo ya ci falashi ya ce kamar dukiyar da mata kamar mata, kamar ni ne da kai in ce ba na abin da ba na kaba, ba na ubanka ba, ba na uwarka ba. Mutumin ƙauye ne ya gaya wa manzon Allah haka, ba ni dukiyar da ba ta ka ba, ba ta ba ta. Sabai suka taso ƴan abutu za su kai sura su mai cin kwamma ƙauye. Annabi ya musu a'a ku tsaya, ba haka ba, ku tsaya.
ya ce ya haƙuri zo mu shiga daga ciki annabi ya ba shi dukiya a karamar kalla da ya ba shi da ya ce wa annabi sai ce haka bata ishe ni ba ta ji ba ta ga hidin kamar tashi kenan ko ta baban nashi sai ya ce annabi wannan kuma bata ban bane bata maka ba ya ce iya ce to shi kenan ya ƙara ɗibowa ya ce yanzu fa ya ce yanzu ka ta yi ya ce to maje aka fito ya faɗi yana faɗa wa sahabbai ya ce yanzu kan annabi ya min yadda nake so kai ka taɓa ganin mai haƙuri irin wannan mai haƙuri kamar wannan mai haƙurin da zai zo ya tadda mutanen shi a sababin wannan abin igiyar da ake cewa linzamin raƙumi Ibrahim ya saci linzamin raƙumin Malam Sadiq amma kawai da ya sata sai ya zama rundunar su Malam Sadiq su yi ta yaƙi da rundunar ƙabilar su Ibrahim in Ibrahim ya zo mutuwa ya ce to na ban muku wasiya a dasa yaƙi a ita ta yi shi ma Sadiq in ya zo mutuwa ya ce kar a daina yaƙi da ƙabilar su Ibrahim har mutuwa kuma in za ku mutu ku yi wasiya malam haka ake kakanni da jikokin jikoki sai a shekara 100 ana yaƙi a kan linzamin rakumi a karmakalla annabi ya tadda su a haka in aka tambaye ka wake duk wannan yaƙin nabi ya ce wallahi ni kenan ban sani ba to a je a tambayi kakannin kuma na sai a tambayi akwai tsoho yana na kan shi faɗa zai rasu wai ni dan Allah tun bai kawo yaƙin nan akan linzami ne na rakumi kakan kakana ya ban mana wasiti shi ne muke ta yi kuma ban musu a daina manzan yana zuwa ya ce a'a ku zama yan uwa kuma aka daina har yau ta tafiyar kana da tsayi sanin uban halitta sai Allah na rabu ka fi mu sani wa nasu abu da ka ne kawai mai nasu kai ka ta duka mai sadaka nasu a dole ba ka fifita naka saman nasu sai da mamman da shi nuna ka fi su bari ba mulki sai da shugaban mulki su gaba gaba ne ba tallafin gida su sannan ba samu yugo su kai sai ka rike mai agawa su wanda yi ka sai da kwasu ina da ba a za su dusu ko sai sai na Allah sarautar ka da wanda ta su mai gidan halitta ka ji fi mana ya ce maka shi ne annabin da aka je Uhudu aka yi kitittuba aka yi bari da aka je Hunainu ya aka yi mana Hunainu aka je ya je da sahabbai 12,000 amma a karmaka Allah da wannan kafirai suka fara ruwan kibiyoyi me ya faru ƙarshe sai aka dare shine Allah yake tuna wa sahabbai yace laqad nasarakum Allah fi mawatin kathiratin wa yawm hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ard bima rahabat thumma wallaytum mudbirin yace kun tuna Hunain kun bar annabi a daga kuka take mutum nawa aka bar wa manzon Allah mutum 4 kai baka ji ka faɗi ba haka ya ce da mutum 12,000 amma mutum 4 suka tsaya mu Imamu Ali tarkakau ba kau ko ciccikau imani shi kadai yayi tarkau ana zamewa a tare shi ko yana tsaye kyam sai Abbasu kawun manzon Allah sai Buraidatu an Husaybul Aslami sai Abu Sufyan dan Haris dan uwan manzon Allah su kadai je kariwaye su kadai suka tsaya wa annabi ya tsaya maimakon a ga annabi ya dare kai ne ka taho da rundunar mutum 10,000 kowa ya fashe ai da sai annabi shi ma ya tuya astaghfirullah ai in ya ruga Allah ne Allah wallahi ai shi yin shi Allah ai shi yin shi yin Allah baka ji ba wannan Allah ya ce mai wa ma yantiqu anil ai duk komai nashi kawai da Allah ne ai kana juyawa to ni da juya shi yasa yace shi ko sai ya tsaye akan farar alfadarar shi tudu sunan ta kenan sai da tudu alfadaran ma'aiki yana zaune akan takem yo ai shi ma'aiki yake zauma bi yana tsaye Abbasu yace sai na tsorata sai nake dan da yake shi yake rike da linzamin ta a gaba sai yake rike yana dan janyo ta bashi ko annabi yana sunkura ta yana muje gaba Abbasu yana janyo ta annabi yana zabura ta yana zakuta ta a cikin mu ƙara gaba mu nausa tsakiyar kafirai
kai da annabi ya ga Abbas kamar yana tsoro ya ce Imam Ali ɗebo mun ƙasa Ali ɗebo mun ƙasa ya ɗebo ya zuba sai annabi ya watsa ta haka nan ya ce shahatul wutu fuskokin duk suka kanta malam duk suka makanci daga nan me ya ce sai aka ji ranar ubangida ya yi abin da yanzu muke yi mai kirari sai annabi ya kama kirari da kanshi dan ka san ba aikin banza muke imana kawai sai aka ji ga hadisin nan har a Bukhari ba littafin tarihi na kawai bare ka san hadisi ne mai rauni Bukhari yace annabi bayan ya zuba kasar ya daga hannu yace ana nabiyyu la kadhib annabi Abdul Muttalib yace ni fa annabi ne ba kariya ni annabi saboda haka ni ne dan Abdul Muttalib a tsaya iya ni annabi ne a ganin ku zan iya hukawa ashe abin da nake kira ƙarya ce yace sannan a bari ma ba annabi ba ni dan Abdul Muttalib ne zan iya gudu a filin daga ai mu gaba ɗaya kakannin mu ba su taɓa gudu gaisuwar na gare ka mutan samu shajinjira da cika mai tattira mukan samu sa amsa sallamar baba ta tura mukan samu gangamin ƙasaitar kudura mukan samu sidin kai da kai wata wata tazara mura da bi mu tashi mu kai rike so mai zahara kai dai da ni dan goshinka da Allah jabbara izanin tisara a jere rike ni jike da mai kubura leda min shaka min jona min san ka ba kora in ta amsar wanda dan ka da sai da zahara sallallahu ka tafi ma da Assalamu alaikum zulu da mai ka'aba gwani ɗaya da bai ana ta zo hajjani gwani na tana kada sanin da ana da sukuni fara mu fasara da kai na ta makarani tantance mabantacce fitacce dubeni kayatacce tatacce ne tatacce da ni bayatacce kalatacce zautacce zokani tutacce da ni a zautacce a kan kare wayoni fari mai cetta sai na da tunani kiblar Allah ka baka da ta mai fadi kancin Allah ya kewaye ka sama nani farcin Allah ta babu lokaci bare zamani na tiri ta azara fadi na farke na tsira ka da kama kama sakanani ka so fara cikin kowa ka cikin shekara ka cewa ya wata ta sakana kuwa yace maka me wala bi yudalu fi ilmin wala karami mu dawo ko yace kuma su annabawan nan bayan annabi ya wuce su lam yudalu ba su iya yin kusa da annabi ba fi ilmin a ilimi illa wai a ce wani annabi ya san abin da ubangidan halitta ya sani yace da Allah gaba wannan zance to dan taba ilimin ubangidan halitta madan taba sani na annabi masani ko masani shi gashi wani irin masani annabi Adam ta yayi kawai wa allama Adam al-asma'a kullaha Allah ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa dukansu sunayen abubuwa tokali gatari wuka haka misali amma so ka gunnawa dan dashe shi na ubangiji mai ban mamaki na ubangiji shi mai Allah ya sanan bai sai na ji Allah ya kallai ya ce wa Allah maka malam takun ta'ala anan ya kiki ta kai ya ce wa Allah maka annabi ubangijinka ya sanar da kai ma duk abin da lam takun ta'alam a da baka sani ba ko miye ya rufe ko bai rufe da sunan da ba sunan ba ko miye shi Allah ya ce mama ko mi ka tuno to ya shiga cikin ma din ya ce mama da abin da baka sani ba to yanzu na sanar da kai wani ga ƙato wani tuwo ko baka ji ba wani gaya ya ce wai a gaya wa annabi bai san gaibu ba yanzu kai baka ga ka zama duwawu ba kai mun ko kai baka ji ka zama duwawu ba ka ce wa sayyiduna wa habibuna wa malakul wara ila Allah bai san gaibu ba salamu alaikum azhar abkar anwar adar ya qurwata layl taqa la yatabu ila ashka ya bai layl bakina aka la tajbi ayna asra fi bika da'iman la da ya mutamalla haraka saradace fitace mutace amince ince tace wal qaba ce
tuna ba wai bai san gaibu aka rama gallawa wace ce gaibu ne wani abu koyayyi ya hau sama ta ɗaya aka ce ba iya nan ba ƙara gaba ya yi ta biyu aka ce ba fa nan ba annabi ya je ta uku mala'ikun nan duk sai sun jeru bayan shi kana al-imamu kulluhum ma'muma ya jasa sallah aka ce duk ba nan bauce yi gaba gashi a ta bakwai an tsaya a ta bakwai me ya faru a sama ta bakwai amma Allah ya ce ba nan ba kai sai da ya ce ya zo sadratul muntaha wata magariya ce inda yantahi ilmu kulli shay'in ji manzon Allah a kunta ne a kanta ne komai ya tsaya da ya zo nan an tsaya ne ya ce a wuce to ina za a yi ce to kuma an zo inda bai da suna sai dai ai shiru baya da suna bare fassara Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra uban annabin nan ya gano ayoyin ubangiji na ban mamaki kai can gaba ma me ce ma zagal basar wa ma taqa ganin annabi bai ketara abin da ake so ya gani ba kuma bai kushe daga inda ake so ya kalla ba abin ne Allah ya nuna mai kuma a kan shi ya tsaya bai ketare ba bai zame ba bai karkace ba nan din sambal ya sa wa ido yake ta kallo suka ce bai san gaibu ba ko ga wancan annabi yana tsawafi wannan sahabin ya biyo bayan shi yace ina bayan annabi ba wata sharbe biyar takobi zan laftawa annabi kawai sai ya ce waye nan bayana nan shiru ya ce waye nan shiru sai na juya zan ruga sai mai ke ce wani ne ya ce ha ina ya rasulullahi ni ne kai ne ya ce ni ne ya ce to zo ya ce me kake sawa a ranka ya ce ba komai sai alheri annabi ya ce a gaya mu ya ce ba komai sai alheri ya ce ko ka gaya ko in gaya maka ya yi shiru ya ce ta kai za ka biyo ni bayan bangon ɗakin ka'aba ka soke ni ta bayan in mutu ko huta mi ne fi ka tangara wa kudura mai safi safi abu zara subhana wa qasata alayra garna ka ki mai da wala sarki mai isa da tsaka da kan gida shauki garanta gabar yana da zabura kawo baya ka danne wani kisan kira cikin Allah ta sallama ka ta kura an sai a cikin abu ta kai mu abin tambaya shi ne a nan din shi katon da yanzu yake cewa bai san gaibu ba shi ya je ya gaya wa aiki ina ga ko ina ga ko shi ne ya je ya gaya wa aiki ga hinan zai biyo ta bayan ki ma'ana ba shi bane kai da nan imani kai na biyu yace annabi sun shirya da yahudawa zai je gunsu ashe su yahudawan nan sun shirya za su yi wa aiki fatiki me fatiki shine qatul ghila malam bai sani ba ta bayan shi in kashe shi ake cewa fatiki ma'ana ya ake cewa shammata ko kisan shammace to shi sun shirya shi wannan ya ce san ɗauki hankalin ma'aiki idan ya zo za mu yi ta hira da shi kai kuma kana saman katanga ka ɗauko wani fa me fa mana ya dutsen nan fa na wuta kawai ka lodo shi a kan shi ya dagargaza shi a wuta haka suka shirya ma'aiki ya ce suna zaune suna ta hira da wannan bayahudi shi ko wannan ya yi shiri yana sama ya taho kawai a saitin inda a ma'aiki ya zauna zai lodo wannan losu kawai sai shugaba ya kakkabe jiki a tafiyar akwai abubakar akwai umar akwai talha su uku a tare da ma'aiki sai kawai ma'aiki ya kakkabe riga sai ce musu bari in je sai kun taho ma'aiki ai ba a tattauna abin da ake so a tattauna ba ya ce ba matsala sai kun taho shiru suka bi shi ya rasulullah ya aka yi ya ce sun shiri kashe da nasu akramaka Allah duk wannan ba ta kai ba sahabi ne ya musulunci amma musulunci ne irin wanda ake cewa alal kur baya so ne irin mana na ga takobi yakin fatu maka da aka yi kasa akwai da yawa sun shiga musulunci dan tsoron me zai iya faruwa to sai da ya zo bayan ma'aiki ya ce zan yi yadda zan illabta mai takobi ya mutu malam an ta yunkurin a kashe ma'aiki ba da ya zo sai ma'aiki ya kalle ce wani me kake gaya zuciyarka ba komai sai alheri annaba ainihin ina son ke ce a ga yamu ya ce ba komai sai ma'aiki ya dafa kirje shi haka
yana dafawa ya ce sai kawai na ji wani irin sanyi ya ratsa ni sai na ce annaba na rantsi da Allah ma fil khalqi abghadu ilayya minka duk halitta ba wanda nake ki da tsana irin ka amma wallahi yanzu da ka dafa na ba wanda nake tsananin kauna kuma irin ka salatullahi wa salamuhu alayka ya sanarabu mai sauyi kullu kafin rabu mai daɗin furucin masawa makona kai da gara mafara da gara tuntudu a zo ka sannan a yi kuru saraki bai kare sayar batu rufin ina da na gaban zancen raki ba hutun ɗan adam uban halitta kai ne a daban zuwan ka yi nuna akwai a harin kamar kaɗa kai hundi sannan ake furta kalma mai daɗi ilahu misali tambayar da zan yi malam sadda malam yake cewa wa kulluhum min rasulillahi multabisun dukkan annabawa suna nema a gun manzon Allah baka nutsu ba dukkan su duka annabi adam dan fara da shi ai shine uban annabawan daga uban mutanen ko abul bashir ya akai da shi yace wallahi ni musa na nema ba zai hadisi sayyidina Umar ya rawaito ibn Abbas ya rawaito kai har ibn